Me gida? Ina jin. Oh, ashe wayar ka ce. Ne? Me gida ana kiran ka. To ayo. Wala ba suna. Hello? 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 Kana ji na? Ina jin ka. To, mu yan kidnapping ne. To. Ba kana da shanu kana da yara ba? Kuma kana da mata? To, ko ka kawo miliyan 10 ko kuma mu zo mu ɗebe shanunka da matarka. Kai fa. Ni ma fa dan iska ne fa. Haka ko? Aradu. Shegu kuna jaji mu kullum Fulani ku she kimashin kuna jeji shegu kuna shewa kuna shikin gari. Kuna zagi mu. Yanzu dai za ka kawo kuɗi ko yaya? Kuna shewa ni ma dan iska ne fa Aradu. Yanzu dai za ka kawo kuɗi ko yaya? Sisi ba zan kawo ba. To shi ku zo ku sashe ni ko ku sashe matan na ko ku sashe shanun. Za ka gani. Waku. Za ka gani. Na she in gani. Har zagin mu kake ko? Ni ma fa dan kai min ma fa mi shege fa. Aradu. Za ka gani. Kwanon masara 2000 uwaku ku zo ku dauke ni. Mu ba ruwan mu da kwanon masara kuɗi muka sani. Uwaku to da kuɗin. Kai. Bikin mashin. Me gida kuma kace a zo a dauke ni? To don uwarsu ni ma suna ta bata Fulani suna. Ana san me gida ki gurzo ne. Wallahi shi uban mutum. Yawwa me gida. Kai dukiyanka ya lalace fa. Aradu.